Yawara. Maza saura kiris Ta fashe. saura kiris Ta fashe. to ya ne a faɗin Zo dan gidana. Na katon fili. a ina ka same shi Nan bayan gidan sarki ya za a yi a samun dillalin filin nan. So nake in ta fashe. bara mu je akwai dillali dan asabi yana nan sai mu je in kai ka wajensa To in ta fashe na siya guda sai in raba shi biyu. Ɗaya a dinga DJ. Ai kuni ma ba dawa zan koyi dan fine network din nan ba tsaya mana in tambaya ka. bugatti baka da matsala bara ni zan wuce Kakka damu. Sorry maza. Wani katon fili. a ina ka same shi Nan bayan gidan sarki ya za a yi a samun dillalin filin nan. So nake in ta fashe. bara mu je akwai dillali dan asabi yana nan sai mu je in kai ka wajensa To in ta fashe na siya guda sai in raba shi biyu. Ɗaya a dinga DJ. Bugatti baka da matsala bara ni zan wuce kakka damu. Sorry maza. jakar Wallahi ban ma san. daman ku ne kuke ebe mana kaya in mun yi shanya Wallahi waɗowa ta mai gida. to kuma na cikin jaka fa Wannan ta kuma ma san ta shiga ba Allah wallahi. ka san ta shiga ba